صلى الله عليه وسلم نيمانا سلامة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bayan haka muna dada jaddada godiyar mu ga Ubangiji subhanahu wataala da ya kaddara saduwan mu a wannan farfajiya mai albarka a wannan makaranta mai albarka a wannan wata mai albarka watan da aka haifi bayyan talikai shugaban mu abun koyin mu masoyin mu صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله با متباكين da zamu Allah godiya dangane da wannan alkhairi da ya kawo mana wannan makaranta domin a ce a irin wannan bigire an zo ana raya maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to babu shakka albarka ce wacce take ba ta da iyaka babu shakka halatta wannan maulidi wato wata nasara ce wacce za ta rika bibiyan da dukkanin waɗanda suke cikin wannan makaranta babu shakka albarkar wannan rana sai ta amfane su domin ko ba komai duk aikin da aka danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to wannan aiki automatically ya samu karbuwa a wajen Ubangiji subhanahu wataala kuma duk wanda ya jingina al'amarin sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musamman ya taya wato Ubangiji dan wannan taro da muke yi Ubangiji muke tayawa murna na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ba shi da wani bawa kamar sa dan haka idan kai maulidi ka taya Ubangiji ne subhanahu wataala dan shi ya fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maulidi kuma ya sunnanta akan cewa duk wanda ya shiga cikin wannan ziri na taya shi murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai ko ba musulmi bane ko baya kalmar shahada ya shiga cikin wannan alfarma a ranar gobe alkiyama sai ya samu wannan alfarmar da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan haka muna godewa Allah da ya samu cikin waɗanda suke farin ciki da zuwan manzon Allah ya kusa mu cikin waɗanda suke raya irin waɗannan raneku masu alfarma masu daraja wanda Ubangiji bai da kamar su to alhamdulillah muna yi masa wannan godiya da fatan yadda muka da a wannan waje Allah Ubangiji ya albarkace mu da irin la'alu da za a wato shayar da mu a wannan majalisi mai albarka jiya mun samu halartar manya-manyan malamai waɗanda suka gabatar da lakcoci daban-daban kuma alhamdulillah na san duk wanda ya halarci wannan waje ya ƙaru da irin bayanan da aka yi jiya to kuma a yau ma Allah ya sake hada mu da wasu gimagiman shehunnai waɗanda za su shayar da mu daga madara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kunsa ne daga ilmai da Allah ya sanar da shi da fatan yadda muka da a wannan waje Allah ya ba mu albarka wanda muka taru saboda shi Allah ya sa mu cikin cetonsa Allah Ubangiji ya bude kirazan ya ba mu ilimi mai amfani albarkar wanda muka hadu saboda tunawa da shi da kuma farin ciki da shi salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qul huwallahu kafa uku ga magabatan Allah ya jaddada rahama a gare su istighfari 11 Allah ya fi mana laifukan Allah ya kankare mana kusakuran Allah Ubangiji ya kusanta mu zuwa gare shi hasbunallahu wa ni'mal wakeel 12
Allah ya zama ishin mu, Allah ya fi karfin abin da ya fi karfin mu, Allah ya mana maganin abin da ya dame mu, Allah ya tsare mu da dukkan abin ki. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير عليك يسير فمن علينا بقضائها يا أكرم الأكرمين أحم الراحمين رب تداركنا برحمتك ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين أغثنا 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 برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ina mai farin cikin daya a wannan bigire domin a maimakon dalibai na wannan matafiya ta musufi movement a maimakon sauran dalibai da ma'aikata na wannan jami'a ina mai farin cikin yin maraba ga manya-manyan shegunanmu da yau rana ta biyu na wannan zama za su ci gaba da shayar da mu ilimai wanda wato in ba a bigire irin wannan ba sai a daɗe kai sai ta kai ga ila har ƙarshen rayuwa na mutum ma bai sha wannan madara ba saboda haka ina manyan malamanmu ina mana barka da zuwa Allah Ubangiji ya saka da alkhairi aka ina maraba da sauran manyan baki da aka gayyata zuwa wannan majalisi kamar yadda na yi bayani jiya ina fata musamman ga dalibai mu saurari abubuwan da za a faɗa da kullun basira muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu damar yin amfani da abubuwan da za mu ji a wannan dama domin mu samu kusanci zuwa ga tabaraka wa ta'ala kuma duk dai a ƙarshe abinda ake nema hadisin da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace almar'u ma man ahabba muna fata ranar gobe kiyama in Allah ya yarda yadda muka fara haka mu tare da sauran jama'a na manya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saboda haka ba tare da fata lokaci ba ina tare maraba ga manyan baki da manyan shekunai da suka sauro a halarci wannan guri kuma yadda aka zo lafiya Allah Ubangiji ya sa a koma gida lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mun saurari opening remark daga bakin malamin Dr. Tijjani Sale Bichi shugaban Patrons din mu Allah ya saka da alkhairi ba tare da bata lokaci ba akwai sha'irin mu Abdullahi Shehu Gano wanda as-Sudani muna masa shi ma barka da zuwa to ba tare da bata lokaci ba insha Allah yanzu zamu shiga cikin programs na Maulud wanda insha Allah bakin mu malaman mutum da su riga sun iso zamu fara gabatar da su saboda yanzu majalisin zai fara Allah yarda a farko insha Allah zamu fara gabatar da Sheikh Musa Al-Qasiyuni Sheikh Nasir Kabara wanda zai mana magana akan science and technology in the holy Quran kafin nan sai mu zo mu gabatar da Dr. Hafiz insha Allah tabaaraka wa ta'ala karamakallahu fali tafaddal mashkuran amin آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد
وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. آمين. من ينشئ هنّي من ين دكتوتي yan uwana dalibai gurguzun masoya sayyidina rasulullahi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ina taya mu farin ciki da murna da godiya ga ubangiji tabaraka wa ta'ala da Allah ya raya mu ya kawo wannan wata mai alfarma wacce da muke cika da farin ciki idaniyan mu take sanyi dukkan masoyi yaji kamar an sa shi aljanna wata muhammadiya tsantsa rabiul alwal kuma al anwar da agurguje musamman gashi isari akai shehu nawo shehu Hafiz ya riga yayi samako ya riga ni kuma gashi nazo daga baya amma yayi isari ya koyi da halin musulmin farko wayusiruna ala anfusihim law kana bihim khassasa wannan maudu'i da aka nemi ne magana a kansa wato alqur'ani da ilman kimiyya da fasaha na zamani maudu'i ne mai matukar muhimmanci maudu'i ne da yake tabbatar da gaskiyar risala ta sayyidina rasulullahi da harshe irin na wannan lokacin da muke cikin sa fage ne wanda yake dada wayar da mu yake dada haska mana girman ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kuma dada saita mu akan martaba da daraja ta sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama irin yanda zamu ga yau shekara 1400 da doriya ilman da sai a yanzu dan adam yake rarrafe a cikin su yake lalibi a farfajiyar su amma sai ga shi abun mamaki wannan manzo namu sama da shekara 1000 da daruruwa da suka gabata ubangiji ya kwance masa da dama daga asiran waɗannan ilmai musamman kuma alittafin da Allah ya sokar masa a inda ubangiji tabaraka ta'ala ya dinga tsaraba iri-iri kala-kala nau'i-nau'i wanda manufar haka a to kamar stamfi ne ko sayinin ubangiji tabaraka ta'ala yake yi a alqur'ani ga kuma risala ta sayyidina rasulullahi da masoyi da makiyi kowa ya tabbatar cewa tabbas alqur'ani zancen Allah ne kuma annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne wannan matsala ce mai fadin gaske a asali ilimi ne mai zaman kansa a yanzu wanda a yanzu haka akwai littafai mujalladai waɗanda masana sun yi akan waɗannan haƙiƙoƙi kuma ta ɓangarori da fuskoki daban-daban
amma kafin komai akwai ɗan isharori da kamata na yi sharar fage da su. Abu na farko, halin da muke ciki a fagen, wato ina ce muke ciki ina nufin mu al'ummar musulmi, a fagen cigaban zamani ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren siyasa, wanda wannan ba matsala ce da take neman tsawaita numfashi ba, wanda kowa a cikin mu anan ya san mu al'ummar musulmi a dukkan waɗannan fagage an riga an bar mu a baya. Muna nema mu zama kurar baya a waɗannan ɓangarori da na ishara gare su. Ɓangaren ilimi, yau mun zama 'yan kuci ku ba mu, sai abinda Turawa da waɗanda ba Turawan ba, na daga sauran al'ummatai waɗanda ba musulmi ba, ɗan ƙanzan da suka ci suka rage a ilimin a yanzu shi muke tsince-tsince a ciki. Akan ga waiwaye ba a ɓangaren tattalin arziki, abinda za ka tare ke. In ka kalli ba a ɓangaren siyasa, dukkanin daulolinmu da musulunci illa mun rahima rabbuka, za ka samu a mafi yawancin halaye da lokuta, wato abinda ake cewa kare ba ya ci ba. Gashi mu ne al'ummar da Ubangiji ya shaida ke cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, wanda ya kamata a ce khairiyyar nan ta bayyana a komai, fifikon nan da Allah ya fifita mu burbushin al'ummatai ya kamata ya bayyana a ɓangaren ilimi, ya kamata ya bayyana a ɓangaren tattalin arziki, ya kamata ya bayyana a ɓangaren siyasa. Amma a yau mu musulman wannan lokaci muna nema mu zama koma baya ga sauran al'ummatai a dukkan waɗannan ɓangarori. Nuɗa ta gaba, wannan hali da muke ciki ba mu tsince shi a musulunci ba. Addinin musulunci addini ne na ilimi, addini ne na cigaba, addini ne na wayewa. Don hasali ma babbar mu'jizar da Allah ya aiko jagoranmu da ita mu'jiza ce ta ilimi, wanda shine Al-Qur'ani. Maji Allah yana faɗa wani hadisi da Abu Huraira ya rawaito, ma min nabi min al-anbiya'i illa wa qad utiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar, wa innama kana alladhi utitu wahyan awha Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamati. Maji Allah yana cewa babu wani annabi daga annabawa face Ubangiji ya zaɓa masa mu'jiza mai dacewa da lokacinsa, mai dacewa da al'ummarsa, mai dacewa da yankin da Allah ya ɓullar da shi a ciki, wanda wannan mu'jiza za ta ja hankalin wannan al'umma ta gamsar da su cewa babu shakka wannan annabi, wannan ma'aiki tabbas daga Allah yake. A nan maki Allah yana ishara yanzu kamar Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam a lokacinsa, a cikin kuma al'ummar da Allah ya bullar da shi, da ya zama al'umma ce wacce ta yi nisa a cikin tsafaci-tsafaci da siddabaru iri-iri, da Ubangiji ya tashi aiko annabi Musa sai ya karfafe shi da mu'jiza wacce take dacewa da irin wannan abu da yake tashi yake cida a cikin al'ummarsa. Sai Allah ya bashi sanda, wacce sandan nan ta zama gagara gasa ko ake cewa, masu tsamin
duk abin da za su zo da shi na tsarin na saddabarin Ubangiji ya sa sirri a cikin wannan sanda ta Annabi Musa ya zama ta haɗe duk irin tsafacen da matsafan suka zo da shi. Zamanin Annabi Isa da lokacin ya zama ɗan Adam, babban abin da yake yayi, babban abin da yake tunkaho na wayewa da cigaba shine ilimin likitanci da Allah ya aiko Annabi Isa alayhi salatu wassalam, sai Allah ya karfafe shi shi kuma da mu'jizozi waɗanda suke dacewa da irin wannan abu da ake yayi a lokacin. Sai Allah ya koshi cututtukan da duk ƙwarewar likita duk gwanintarsa a lokacin baya iya warkar da su, sai aka aiko Annabi Isa shi a cikin iftawar ido zai warkar da su, ya warkar da makahu, ya miƙar da gurgu, ya buɗe bakin bebe, ya jiyar da kurma. Kai hasali abinda har Allah ya naɗe ƙasa ɗan adam duk cigaban da zai samu ba zai kai ga wannan mataki ba, wanda shine komo da rayuwa bayan Allah ya karɓe ta. Allah ya aiko sayyidina Isa hatta matattu ma yana raya su. Sayyidina Rasulullah ya ce, to ni kuwa mu duba mu'jiza cikin mu'jiza. Ni abinda Allah ya zaɓa min ya ƙarfafe ni da shi na mu'jiza shine wahayi, wato Al-Qur'ani. Ta da cewa duk ire-iren mu'ajizin da Allah ya ba annabawan da suka gabace shi babu irin nau'in da Allah bai bashi ba, amma kuma sai Allah ya ƙara masa ƙarfi da wata baƙuwar mu'jiza wacce wato a gabaninsa babu wani annabi ko wani rasuli wanda Allah ya ƙarfafe shi da kwatankwacinta, wanda shi ne ya zama ainihin littafin da aka saukar gare shi ya zama shi ne babbar mu'jiza wacce take ƙarfafarsa, take tabbatar da gaskiyarsa. Da haka ya zama sauran annabawa mu'jizansu sun riga sun wuce sun zama tarihi. Duk mu'ajizu wanda Annabi Musa ya yi wanda ya halarci lokacin aka yi a gabansa shi ne kaɗai ya riske su. Mu'ajizin da Annabi Isa ya yi mutanen zamanin su ne kaɗai suka iya riskarsu, amma sayyidina Rasulullahi sai Allah ya bashi mu'jiza zartacciya saboda shi ne annabin ƙarshe izuwa ga al'ummar ƙarshe. Za ka bashi mu'jizar da tun daga zamaninsa har Allah ya naɗe ƙasa da wanda yake bayanta tana nan gidan kowa, akwai hannun kowa, akwai wanda shi ne Al-Qur'ani. Za ka maki Allah ya ce, ina fatan a ranar gobe ni zan zama mafi yawan rundina a cikin dukkanin annabawa, mabiyana sun fi na kowa yawa, saboda kowane annabi zamaninsa takaitacce ne. Amma sayyidina Rasulullahi ba ma shi ba, wani hadimi daga cikin hadimansa Al-Imam Mahdi Bahaushe kirarin da yake masa yana cewa mai dogon zamani. To idan Mahdi ya zama mai dogon zamani, ya sayyidina Rasulullahi kakan Mahdi. To na haka manzo Allah ya ce, ina fata ni ne zan zama mafi yawan su mabiya a ranar alkiyama. Saboda musulunci bai takaita iya zamanin waɗanda suka haɗu da manzo Allah kurin ba. Kai ai hasali ma ai ba ma guji zai musulman da suka rayu tare da manzo Allah, abinda wasu malaman suke faɗa kamar Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani a littafin Sana'a Al-Isaba, yana cewa manzo Allah ya bar duniya ya bar sahabi wato kwatankwacin adadin annabawa 120,000 da 4,000 a bayan ƙasa. To a yau musulmi nawa manzo Allah yake da su a bayan ƙasa? A zamaninsa mutum 120,000 da 4,000 ya tafi ya bar duniya ya bar su a bayan ƙasa. A yau ko musulmin wudul a kiyasta su da 120,000 da 20,000, ko da yake ban san population din wudul ba, san fa haka ko? To yayan muka ce Kano,